Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ini ba kowa da kowa fatan alkhairi. Sunana Shamssudini Cisse bin Yakub da ke garin Adana Dogon Tudu. A yau ina dauke da kasidar margayi Sayyidi radiyallahu ta'ala anhu Maulana Ashe Usman Dahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Ai sauraro lafiya. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman Shaidahiru. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman Shaidahiru. Ari na sanyo rabana Allah sarki rabana ani basira rabana roko rabana zan yi bugun shi hana da yin yaban shi Dahiru. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman shi Dahiru. Rabbi kalin kasalatika kun manzo na mai maka ali sahabu kamar haka banda ma ne baitika kai ne roko rabana a cikin baiti shi Dahiru. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman shi Dahiru. Sada waliyai rabbana abul abbas da barhama masoya ne gun maulana nai ta'ziya kalina Allah gaji ganshi hana Maula Usman shi Dahiru. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman shi Dahiru. Jallar ka min baitika zan zano su kamar haka komai zan yi haskaka Allah na haskaka komai zan yi haskaka gun baitocin shi Dahiru. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman shi Dahiru. Du mai rai sai ya mace ba namiji ba ya mace du mai rai sai ya wuce ya wuce Allah ka ji kanshi hana Maula Usman shi Dahiru. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman shi Dahiru. Shewa akwai san al'umma sannan baya rigima nabi kuma baya gardama zancen nan ba tantama Allah kai mai rahama Maula Usman shi Dahiru. Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman shi Dahiru. Baba nan ne zan tsaya Shamssudinin naka ne dan Yakubun ka ne masoyi ne gun Maulana shi Dahiru. Allah sarki rayuwa Allah kai mai rahama da shi da abban Fadima Maula Usman shi Dahiru. Allah kai mai